ranan biki ake guda ranan fada ake gun mashahuru mawakin bisharan almasihu nan da ake lakabi da jarumin mazan almasihu wato a mangalni te da mai kamar uban sa addafa addaka sai kalwa wuri da lokacin sa yana cika sa abin da Allah subhanahu wa ta'ala shirya tun fil azal wato aure sai yake cika da wata kikkiawar yariya da ake kiranta sympathy ji yake kamar a mafarki ne sai da share kwantsar irin sa sai tabbatar da cewa da gaske ne da yake sa guyo ba ya isa gurin ta ya gabatar da kansa matsayin masoyin hakika ho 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 kalaman soyayya su ce tarasa sassan cikinta har taimu baya nan da nan sai ya gane cewa aizaren kalan yadin ne littafin matsaki yana cewa min ajil haza yatruku ar-rajulu aba'u wa ummuhu wa yaltasiku bi mar'atihi fa yakulu insanu jasadan wahidan wato mutun zai rabu da ubansa da uwarsa ya manne wa matarsa zasu kasance jiki guda ɗaya kawai bayan cika ta sharuɗa na zama miji da mata sun zabe ranar 23 ga watan hudu na wannan shekara 2022 don a daura musu aure za a yi wannan gaggarumin biki na Ecclesiar Equa Good News Tour dake cikin karamin hukumar Billiri a jihar Gombe akwai kuma rere da wakokin daukaka ubangijinmu Yesu Almasihu wanda aka fi sani da concert wanda za a fara shi ranar 22 ga watan hudu na wannan shekara na 2022 inda fitattun mawaka daga sassan kasar nan daban-daban za su zo domin su nishadantar da mutane a lokacin bikin kadan daga cikin su sune Jima Gombe dan Mama Daniel Kushi wanda aka fi sani da kauran Almasihu Sebe Y Inuwa wanda aka fi sani da Amit Jikan Shata daga Taraba Samson Zubairu Low Ima Shata mabaracin Yesu Mala Ludera Joe Andy Mr Pen James Sarkin Alheri Dombi Isa Luka Kiban Balele mai kasidar Almasihu da dai sauransu kada ka bari a baka labari hanzar taka bara taka gudumawa wannan sako ne daga Evangelist Elisha Simon Dangar Ilimi wanda aka fi sani da mai kasidar Almasihu sai kun zo